lokacin da ya kiran sallah a madina kowane gida kuka ake kowa sai ya tuna musu manzon Allah. Mata da maza suke ta fito da suka ji muryan wa Bilal ya zo ziyara ganin madina, ya bata shekara da shekaru, ya tafi da'awa, kowa ya san muryan Bilal. Ana jin kiran sallar kawai madina ta fashe. Mu'azzin rasulullah mai kiran sallar manzon Allah ya zo, sai tuna musu manzon Allah, hankali ya tashi. Bayan ya gama zamansa ya yi sati guda ce zai tafi, madina ta sake fashewa da kuka. Suna ga in ya tafi sun daina jin muryan mai kiran sallar manzon Allah sallallahu, saboda soyayyen da suke wa manzon Allah ta kai ma mai kiran sallar sama in yayi kiran sallah yakan tuna musu, yan ta musu da hankali. Wannan yasa Bilal ya ce shi ba zai iya zama a Madina ba, wani ya zo ya wuce yana sallah ba manzon Allah ba kuma hankalin sai kwanta ya samu nutsuwa a sallah, ya ce ba zai. Haka Bilal ya tafi. Bilal ba a Madina ya mutu ba. Haka sabai suka dinga watsewa, wasu tafi Iraki, wasu tafi Sham, wasu tafi, haka suka dinga watsewa, suna ta da'awa, suna isarwa. Da haka nan da'awan nan da haka ta zo mana har Afirka, suna dan kasuwancin su, suna dauki da da'awa.